Ha? Baby. Ya aka yi ne? Mama. Kai kullum mutum ya zo sai ki dinga wani ina son ka waye. Na ce ki zo mu je gidan mu dan yi soyayyan nan amma kin ki. Ka matsa da yawa. Ka fi kowa sanin halin baba ba zai bani in zo gidanku ba kuma ɗakin ka. Amma ana aiken ki kasuwa ai. Kuma kina zuwa makaranta. Ba za ki iya yin ƙarya ba kawai in ya so sai ki huto. Kawai kin gane ba wani abu bane hira ce kawai za mu ɗan yi ta soyayya. Koko kin fi son kullum in zo ƙofar gidanku muna hira mutane suna kallon mu. Ha! Kasuwa wannan daban kuma ba ni kaɗai nake zuwa ba ni da Zulaihat muke tafiya. To yanzu me yake nufi? Ka yi haƙuri. Shikenan. Baby! Kin san me yake ɓata min rai da ke ne? Kullum na zo yake dinga wani baby ina son ka, ina ƙaunan ka. Kullum ni sai dai in tako kafa in zo gidanku in hayo a daidaita sahu in zo gidanku. Ba ki sanya nake tarewa ba in zo. Amma kina ce ki zo gidanmu sau ɗaya. Amma kin ki. Ya kamata ka gane ka san halin baba fa. Na sani kwarai. To, ai ta abu ɗaya ka sani ya kamata a wuce gudun. To yanzu dai ba za ki je baɗin kenan. Shikenan tunda ka matsa karka damu ka je ɗakin zan biyo ka. Da gaske ke da Allah? Karka damu ka je zan biyo ka zan sami ka a ɗakin. Ina ba inda zan je. In yamma kaho ta nuna a hannunsa. Kawai ki biyo ni mu je. Ko kuma kin san me? Kada mu tafi tare, a gan mu tare, a yi tunanin wani abu. Zan je wancan kwanan, zan tara keke napep, zan jira ki a gurin. To, ka je daga kwanar